Masu kallo barkanmu da yau, ku biyo mu ta cikin shirin kallo ya koma sama don ganin labarai da suka yi fice a wannan mako. Gwamnan jihar Rivers Minilaye Fubara ya koma Fatakwal a ranar Juma'a bayan watanni 6 da aka dakatar da mulkinsa. Sakamakon dokar ta ɓaci da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana a ranar 18 ga watan Maris shekarar ta 2025. Fubara ya sauka a filin jirgin sama na ƙasa na Fatakwal da misalin karfe 11 na safe inda dubban magoya bayansa suka taru domin tarbarsa. Hukumar tsaron farin kaya a Najeriya DSS ta shigar da ƙara kan fitaccen ɗan bagwarmayar nan Omoyele Sowore a gaban kotu. A kunshin karar da DSS ta gabatar a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja ta hada da shafukan sada zumunta na X da kuma Facebook inda take zargin su da bada kofar aikatawa shugaba Bola Ahmed Tinubu haka. A makon da ke ban kwanan ne gwamna Umar Bago na jihar Naija ya bayyana cewa wajibi ne akan masu wa'azi su rika mika takardun hudubarsu domin samun amincewar gwamnati kafin yin wa'azi a jihar. Gwamnan ya faɗi haka ne a cikin wani shiri da aka yi da shi a gidan talabijin na TVC, inda ya fayyace wasu abubuwa na dokar da ke ƙoƙarin tsara yadda ake wa'azi a jihar. Labarai da muke ɗauke da su kenan da suka yi fice a wannan mako, a kasance da mu a makon gobe idan Allah ya kai mu.